Menene sunanka? Abubakar. Abubakar wane? Abubakar Muhammad. Kai mutumin ina ne? Mutumin Falgore. Falgore wanne ciki? Falgoren jeji. Na ina? Na Doguwa local government. Gashi yanzu mun kama maka anan garin Kaduna. A Rigacikun. Gaskiya ne. Me ya kawo ka Rigacikun? Abun da ya kawo ni na zo sayan mashin ne. Wa irin mashin? TBS. TBS me za ka yi da shi? To zan saya a kama goyin da shi ne. Ai maka goyin? Eh. To ya kai ka samu kuɗin za ka sai mashin din? 100 aka ce in kawo. Za a biyo ni saura. Sai an yi goyin din a biya. Waye ce ka kawo? Matan nan. Mace mata mai sunanta? Lamiso. Lamiso? Eh. Okay. So me sana'anka? Sana'a na dai wanda aka yankan katako ne. Da mene kuma? Da noma. Da mene kuma? Da sata. Wani irin sata? Akwai kidnapping. To kai kidnapping so nawa? So 10. A ka faɗa mana gaskiya tsakanin. Gaskiya nike faɗi muku Allah. Kai kidnapping so 10? Eh. Da ina da ina da ina da ina? Da Falgoren da Bauchi. Da Falgoren da Bauchi da kuma ina? Da wani ƙauyen tudun da Karefa. Kitin wannan ina? Dan Kade. Dan Kade. Eh. Na ina kenan wani jiha? Jihar Kano ne. Yanzu in zan fahimta cewa kana kidnapping tsakanin Bauchi da Kano da Kaduna ko? Eh. Na farko ku nawa kuka kidnapping din? Na farko? Na farkon muna da yawa za mu kai mutum 11. 11. Nawa aka baku? Na farkon da 30,000 ne. A'a nawa aka baku nawa ku dauka nawa aka baku? 600 ne 600. 600. A ina ku dauki mutumin? A ƙauyen Karefa. Ƙauyen Karefa. Eh. Aka baku nawa? Miliyan 6. Miliyan 6? Eh. Shine aka baku nawa? Shine aka ba mu 30,000 saura suka rike sauran kuɗi. Su wane ne suka yi? Da Shaɗali da Wanzan da sauran abokan su ɗin baki ne. Ka san su? A sai dai kawai a haɗuwan ne dai a wurin amma ban san su ba. Na biyu fa? Na biyu shi kuma a dajin Falgoren ne. Ko ana ce mai Hanza. Shi kuma 400. Shi kuma aka ba mu 25,000. Ko kuna? Mu uku. Ko uku? Eh. Na uku fa? Na uku shi ne aka ba mu 200,000. A ina ku ɗauki na ukun? A shi ma a nan ɗin ne ƙauyen Falgore. Ƙauyen Falgore? Eh. Aka ba ku nawa? 200,000. 200,000? Eh. Nawa aka ba ku kidnapping din? Nawa ka karba wurin yan uwan wanda kuke kidnapping? Miliyan 7. Miliyan 7? Eh. Sai na uku? Shi na uku wani ne da jikinmu dan uwanmu ne Malam Sule. Malam Sule? Eh 350. Ko ka karba? Eh. Nawa aka baka? Shi 20,000 aka ba. Ku kuna kuka kidnapping din? Mu wannan mu mutum 6 ne, mu mutum 5 ne. Okay. Na hudu fa? Na hudu. Shi a can Bauchi ne. A can Bauchi? Eh. Wane ne ku dauka? Shi wannan gaskiya ban san sunan shi ba, amma da yazo ya faɗi sunan shi Malam Murtala sunan shi. Okay, ina ku dauke shi? Mai sunan garin? Sunan garin? Soro. Soro. Eh, a ƙauyen wani garin ana ce mai Damu. Suke kiran unguwai, ƙauye ne. Nawa ku karba? Shi an karbi kuɗi 100,000 ne da nawa 100,000 ne aka karba. Miliyan 100 ko 100,000? A 100 dai ba miliyan ba ne. 150 kenan ko? Shi da ya ki kawo kuɗin ma an ce in ma za a rike shi a rike ba za a kawo kuɗi ba. In je yan uwan? Eh. Suka nuna ba. Sannan akwai wanda akwai wani Malam Ali shi kuma miliyan 10 amma da aka zo kawo kuɗin sai aka zo da ma'aikata ba su karɓu ba. Kuɗin ba su karɓu ba? Ba su karɓu ba. To shi na wannan 100,000 din nawa aka baka? Shi na 100,000 kan da Allah 10,000 aka banto daga nan suka ce su fa in harkar mu ne da muka ce bai kamata a ce an yi haka ba. Suka ce to in dai renuwa za mu yi kowa ma sai dai ya san inda ya su ba su son buro ba. Wannan aikin ba mu muka koya musu. Na biyar fa? Na biyar shi ma duk a can ne. Nawa? Shi kuma 400,000. 400,000? Eh. Nawa ka baka? Shi an bani 40,000. Na shida fa? Na shida shi ba a samu ko 5 ba karbi kuɗi ba. Ya kuka yi da bai laifin wanda aka kama? Kucce yayi kuma wanda ya bashi ya kucce shi ma sai da aka hukunta shi. Wani hukunci aka mai? An zazzane shi aka ce daga yau ya ƙara zai ma fita wurin.
zai bar zama wuri. zai bar zama a wurin. Eh, sai na wasu mata. Na shida fa. Na wasu mata ne. Shi na matan su an kawo 500 ne. Su nawa ne matan? Mace ɗaya ce, sai wani yaro, shi kuma yaron shi a wurin ma aka bar shi ya koma da aka ji bai da komi a gida. Sai ya koma, ita ko aka kawo 500. Wane ne amfani da ita a cikin ku? A ciki wanzan ne, amma kuma shaɗari bai sani ba, in ya sani bai bari. Shi wane ne shaɗarin? Shi sunan shi kenan. Shi wane ne a cikin ku? Babba ne. Shi ne ogan ku? Eh. Na bakwai fa? Na bakwai. Shi na bakwai din abun nan ne, kuɗi aka karba. Wani ya dawo kasuwa, aka karbi kuɗi 400. Kasuwan ina ya dawo? Kasuwan Ancau. Kasuwan Ancau. A Ancau kenan? Kasuwar da ya dawo, amma ba Ancau yake ba. Na ce a Ancau kenan, a wani tsakankanin Ancau kenan? Nawa karba? 400. Nawa aka baka? Shi an bani 20,000. A mashin yake ko a keke ko a kafa? A mashin ne. Ko kwace kudin? Na takwas fa? Na takwas? Shi kuma a nan abun nan ne, wajen tudun wada. Tudun wada yana? Tudun wadan ɗan kade. Kano kenan? A Kano ne shi. Nawa ku karba? Shi ba kudin a gida aka je, za a ɗaukai, amma ranar mu ba mu je ba, su suka je za su ɗaukai. Sai ya ce yana da kuɗi, in don kuɗi ake so zai iya bayarwa. Nawa ya baku? Sai ya ce yana da kuɗi, yana da kuɗi 600 in za a bashi. Sai aka karbi kuɗin aka kyale shi nan. Na takwas? Ai na tara ne. To na tara? Na tara. Shi kuma na tara, shi ma mace ne. A ina ne? A nan din ne, kusa da tudun wada. Mace ne. To shi ita da aka ɗauko ta, sai ta zo ta gane wani daga ciki, shine sai ya nuna kamar karɓar ta zai, sai ya maida ta gida, aka ba shi 100. sai aka kama zargin shi, sai aka kama shi, don yanzu ban san inda aka kai shi. To 100 da aka baka nawa aka samu a ciki? Nawa ka samu a ciki? Na cikin 100. Shi a bai bada ba, shi a matsayin an bashi yayi kokari, ya kokarta musu ya fito, bai kai ga bada ba, kan ya dawo aka kama shi a can gida. Na tara? Na 10. To na 10? Shi na 10. Shi na 10 a abun nan ne, a Falgore. Shi bako ne daga ya taho daga yankin Katsina ne shekara ko shekari. Shi ma aka je aka dauko shi, da aka je dauko shi ya kai ga ranan. Shi ma sai ya ce yana da kuɗi. Ya dube su wanda abokin shi mai kuɗin ya tsere. Ya ji ya tsere bai tsaya ba, ya tafi da kuɗi. Shi ne aka kwana 3, shi ma sai ya kawo kuɗi 700. Nawa ka baka a ciki? Shi a ciki 37. To ina wanda kace mun ka dauki yara, kun dauki yara a Falgore, baka faɗa mun shi ba? Ai Malam Sulle ne wannan, shine dan uwan mu. Bindiga na kuke amfani da shi? Guda 2 ne. Guda 2? Wace iri da wani iri? Ɗayan gaskiya ɗayan kiran abun nan ne, abun nan ni wannan ban san ma da ya zan yi kwatance ba. Yanayin karfe kamar na abun nan, sandan mashin din can gaba. Ga wancan abun. To ɗayan fa? Ɗayan kuma irin takute. AK? Faɗa in ji? AK. Wanne ne aka siyo a Zamfara? Kwana nawa kenan da siyo ta? Za a samu irin kwana 7. Kwana 7 da siyowa? A ina kuka aikin ku samu kuɗin ku siyo? A can din ne a yankin inda nake gama, a cikin waɗannan ayyukan. A cikin ayyukan ne sai kuka aje kuɗin? Shi wannan wanzan dama ya fito wani wuri, sai ya ce to zai zo shi haɗarin a mai hanya. To haɗarin an nemai a waya, an nemai ba a samai ba. Shi ne sai ya ce to shi yanzu zai sai ƙarshen shi ya koma. Da ya sai aka ce to yanzu ya za a yi, sai ya ce shi ɗauka abun shi zai ya koma can da shi. Can Bauchi. Sai dai in an ga yanayi za a je wani wuri, shi wata ran zai iya kaɗowa ta area nan. To ka san inda yake a Bauchi? A ban san inda yake ba gaskiya. Amma ka ce kuna tare da su, kuna zama a Bauchi? Ba Bauchi, ai zaman haka daji ne, wannan ya zo wannan ya zo ne, amma tsakanin da Allah ban san inda yake a Bauchi ba. To shaɗari shi bindigan shi wani iri ne? Shi ne babba ne. Wani iri? Yake ne. To ka ce mun bindiga biyu, ya wuce biyu kenan. Ai ka gane, da ai biyu ne, wannan ba daɗe da sayan ta ba, abinda ake yi da shi da. A cikin aikin da kuka yi ne nake da lamin aka sai wannan? Wannan daga baya aka saye ta, da daga babba ɗaya sai wata mai abun nan ɗuri na toka guda ɗaya, wadda ake kera makera. To yanzu kai kuɗin ka kike karɓa, me kake da shi? Ina amfani da shi ne a sai da haka nan kayan sa a wani bin mu je kamar nan din inda na zo wajen waɗannan, kusa wani bin mari ba daidai muke da su. Da wane? Da matan. Me kake, kana neman mata ne ko me kake da shi? Ina neman mata don neman mata, gaskiya ne.
nawa kake ba su idan kai kwanta da su idan kai kidnapping din? wani bin ina da 100 sai su kare in koma kawai a mota. Kana gidan mata? A ba gidan mata bane gaskiya, Gudun wane? sai dai mu haɗu da su a dai tafi kauye a munnan a zauna. Ka samu hotel? Duk kudin ka idan ka samu nan kake karewa da su kenan? Sannan kuma na sayi mashin, amma mashin din bai hannuna, an kwace shi. Wai kwace? Yan kungiya suka bi mu. A ina ne? A can yankin Bauchi ne. A can yankin Bauchi ne? Sai ka gudu ka bata? Na ban mashin din ba. To yanzu sai kuma me kai ke yi da kudin da mene kuma? Ni dai abin da na san ina yi da su kenan, wani fin haka nan kana ka yan mu wancan sai ka ga gaba ɗaya kudin ba abun nan gare su ba, sun kare. Yanzu me zaka ce ma hukuma gashi an kama ka? Ni yanzu na ba da kai, sai abin da Allah ya yi da ni, kuma sai abin da hukuma ta yi da ni, kuma zan ba ta haɗin kai 100%. Ba kai nadama abin da kake yi ba? Na yi nadama sosai ma, kuma zan ba da haɗin kai 100%. To abin da zan tambaye ka, dan adam akuya ne da za ku kama shi kurfe shi ku ce sai an ba da kuɗi? Ko shanu ne? Ba akuya ba ne. To me yasa kuke haka? Wallahi tallahi mu ma ka ga Allah. Na? Nace ka ga mu ma abin da ya faru da mu, amma dan adam ya wuce wasa. Nagode.